ina ma a ce ka san wannan darajan, ina ma a ce kin san wannan darajan wanda ya biya kalman bismillahir rahmanir rahimi. Ya subhanallah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin darajoji na kalman bismillahir rahmanir rahim, ya gaya mana irin martabobi na kalman bismillahir rahmanir rahim, ga kuma ɗimbin asararai na kalman bismillahir rahmanir rahimi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya biya kalman bismillahir rahmanir rahimi kafa ɗaya, irin falalan da ka samu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a rubuta maka ladan hasana ladan hasana 4,000. sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a kankare maka zunubanka guda 4,000, in ji manzan Allah. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa kuma Allah zai sa a ɗaga darajanka, a ɗaga martabanka, a ɗaga alfarmanka guda 4,000. Duka wannan a cikin falala ne na karanta bismillahir rahmanir rahim kafa ɗaya. Yaya wanda ya karanta kafa 2? Yaya wanda ya karanta kafa 100? Yaya wanda ya karanta kafa 1000? To jama'a, a riƙi kalman bismillahir rahmanir rahim, ko da babu komai akan wani biyan bukata ana biya shi kafa 787. Ana roƙon Allah yana biyan bukata saboda